Barkanku da zuwa Hausa Joy TV, tashar nishadi. Ku danna alamar subscribe domin samun shirye-shiryenmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu mawaki Ado Gwanja ya sake shiga cikin wani mawuyacin hali sakamakon sabuwar waƙarsa mai taken Cas. Mawaƙin Hausa wanda tauraruwarsa ke matukar haskawa a ciki da wajen masana'antar shirin fina-finan Hausa ta Kannywood wato Ado Gwanja ya sake wallafa kaɗan daga cikin wata sabuwar waƙarsa mai taken Bayana Yana Ciwo a Sosamin, wanda kuma ya kira ta da suna Cas. Jarumi kuma mawaƙi Ado Gwanja, sanin kanku ne kamar yadda kuka sani, bai jima da sakin sabuwar waƙarsa ba wadda ya kira ta da suna War. Yayin da waƙar ta yi matuƙar ansuwa a wajen mutane musamman masoya kuma ma'abota kallon shirin fina-finan Hausa ta masana'antar Kannywood. Jaruma Aisha Najamu, wadda ta kasance mai fitowa a cikin shirin fim ɗin nan mai dogon zango wanda kuka fi sani da suna Izzar So, ita ce jaruma ta farko wadda ta fito ta fara yin sharhi akan wannan sabuwar waƙar, inda take kira da mawaƙin da ya taimaka ya bar su haka. Duba da cewa wannan waƙar ta zo da wani sabon salo wanda idan aka ce za a yi mamin ɗinta za ta zo da sabon salon nuna rashin kunya da kuma rashin ɗa'a. Kamar yadda jarumar ta bayyana a cikin wannan bidiyo da muka kawo muku, za ku ji yadda jarumar ta yi nata sharhin akan wannan sabuwar waƙar da abokin sana'arta wato mawaƙi Ado Gwanja. Jarumar ta ce ya kamata mawaƙi Ado Gwanja ya bar su haka domin ba a jima da sakin waƙar War ba, wadda har ta kai ga ta warware aure da dama, a cewar jarumar, kamar yadda ta wallafa a cikin shafinta na sada zumuntar zamani cikin wani bidiyo da ta wallafa a shafinta na TikTok da kuma Instagram. Idan yau ne farkon zuwan ku wannan tasha, ku danna mana alamar subscribe. Mun gode.